sanya rabbi sarki Allah ubangijinmu, shi yake da ikon tayar da duk matattu. Illahu shi yake amsa mana dukan bukatu. Kai salati a gurin manzo abban Fadimatu, biyayye dan Amina shugaban dukan halittu. Ka sanya har sahabbai a gurinsa sun karantu, sanya har special advisor yayi rubutu. Dr. Sikami rabbi tare shi kar ya cutu. Jinjina muke special advisor na Borno. Abban Walid muna ma addu'a Allah taya ma. Sannu Dr. Sikami rabbi ya taya ma. Rana idan ta bullo hannu ba zai tare ba, yan Abdul mai waka ni ba zan musa ba. Ga Dr. Sikami advisor na gwamna baba, yanzu ka haye tsani kyale masu gaba. Ni tafiyar da na duba ban ga kuskure ba, hassada tana taki san ba zan iya ba. Bibbitin mu na aiki ba zan ki iya ba. Umar manajajen zaki ne da shi na rabba. Jinjina muke special advisor na Borno. Abban Malik muna ma addu'a Allah taya ma. Sannu Dr. Sikami rabbi ya taya ma. Bangon siga da an raba za a so a lasa, damina akwai hairi babu mai gudunsa. Baba gana Umaru aikinsa babu wasa, ketaren jihar Borno duk ana yabansa. Bai gajiya a aiki agogo zan kira sa, kashi na hankali baya hana sa ayyukansa. Dr. Sikami yayo godiya gare sa, rabbana tare gwamnan Borno har jihar sa. Jinjina muke special advisor na Borno. Abban Walid muna ma addu'a Allah taya ma. Sannu Dr. Sikami rabbi ya taya ma. Kaga damina khairi ka darar wa kaka, sha zaman ka jan zaki babu mai tabaka. Umar manaja gurzo ne mun ga ayyukanka, cikin gari da ma kauye duk ana yabaka. Tsara da sassaka gamji dole za a barka, maliya kake dibiti babu mai kore ka. Bankiyanka sun kasa dole za su barka, kaddafar da shin Allah kai kake da gayya. Jinjina muke special advisor na Borno. Abban Walid muna ma addu'a Allah taya ma. Sannu Dr. Sikami rabbi ya taya ma. Jinjina muke special advisor na Borno. Abban Walid muna ma addu'a Allah taya ma. Sannu Dr. Sikami rabbi ya taya ma. Gida da na je na jiyo ana ta zance, hairi sun kafurta kan ifsi har takaice. Honorable ciyaman biyu ifsi mun yi dace, ki gudu kake sa gudu kai ke ba su rance. Kana da tausayin na kasa ba ka bar su kwance, suna fishi da sun ganka take za su mance. Ibrahim Haruna ifsi mun yi dace, gida akwai ifsi biyu murna muke yi. Jinjina muke special advisor na Borno. Abban Walid muna ma addu'a Allah taya ma. Sannu Dr. Sikami rabbi ya taya ma. Tafiya idan za ka yi ka hada da waike, Dr. Sikami zanayi na gabai da cuke. Dibbitin mu ya shida dokta ne a tarke, dan amana ba ganda kai ake ta hange. Muhammad Suleiman dokto kira ka toro, ce ku ce ba ayinta in ka zo a taro, ko ba su so sai na furta dokto ba shi toro.
sai kamira